Aminchi Estate. Aminchi Estate Agent. Hakika Aminchi Estate ba su da na biyu a duk faɗin jihar Kano. Haka yake jama'a, albishirinku. Aminchi Estate Agent ɗaya ne tamkar da dubu. Ba su da na ɗaya sai dai ka kira musu na biyu wajen kyakkyawar mu'amala da sanin ya kamata, wanda in ka yi da su to gobe sai ka kira waninka. Kana buƙatar gida ko fili ko plaza ko shago, to maza ka samu Aminchi Estate Agent. Za ka samu, za ki samu, za ku samu biyan buƙatar ku da gaggawa. Aminchi Estate muna sai da gidaje da filaye ma har shaguna da plaza idan har kun zo. Aminchi Estate muna sai da gidaje da filaye ma har shaguna da plaza idan har kun zo. Aminci na kira gare ku duk mai ra'ayi, buƙatar fili gida ya zo ba layi har shaguna da plaza in kana ra'ayi za ku samu a Aminci idan har kun zo. Aminchi Estate muna sai da gidaje da filaye ma har shaguna da plaza idan har kun zo. Mu'amala mai kyau muke da dillalanmu, gaskiya da amana Aminci ne takenmu. Idan kai hurɗa da mu za ka yabe mu, za ka bai wani labari idan har ka zo. Aminchi Estate muna sai da gidaje da filaye ma har shaguna da plaza idan har kun zo. Samun gida mai kyau lalle sai a Aminci, ingantaccen fili da shaidar yanci. Muna da tsari mai kyau mu a Aminci, baka da tangardar samun ko in ka zo. Aminchi Estate muna sai da gidaje da filaye ma har shaguna da plaza idan har kun zo. Lalle kuwa Aminchi Estate Agent Nigeria Limited na kira ga 'yan uwa mabukata masu bukatar fili ko gida ko shaguna kai har da plaza. Ka ce nesa ta zo kusa. Lalle kuwa umma ka titi ku garzayo Aminchi Estate da ke Kuntau layin Transformer opposite da Abdurrahman bin Auf. Domin cikakken ƙarin bayani sai a nemi Alhaji Ado Darakta akan wannan namba kamar haka: 08065892469 ko 0803 uku 8 6 7 7 8 5.